yanzu yanzun nan za a ganta ta fito. Ai ba damuwa, ba damuwa, kar ka damu. Ai mu zan kankaro ka ne. Mera dilgaya me chori batare. Yau, ka ganta nan. Yau, wa. Wannan ce kaga irin wankan da nake faɗa maka. Wa'annan ai sune gayin garin nan gaba daya. Wa'annan sune ai ɗan gayin unguwan nan. Ai sune gayin garin nan. To ai saboda haka ni ma nazo miki da shi saboda in tabbatar miki da ina da abokanai irin su masu wankan a garin nan sai nazo miki da shi. Ai abinda baka sani ba. Ita wannan ai babban yarinya ce. Sai kana zuwa kana wanka especially two watching kana dan saka agoguna kwaya biyu kana dan saka sarkarka kana dan wankan ka dai mai kyau da takalmanka zama is the brand. Saboda wannan wankan a India na koyo shi. Ko ke san sunan wannan wankan? Sunan wankan Mleka India. Saboda a India yaro ana haifa shi akwai yaran da ake haifa su da rawani a India saboda tsabar fitina. To ɗan mana to ai shi yasa mu muna bincike muna bibiya muna abubuwa kala kala. Akwai wani wanda na koyon kanna a gurin sa ko sanar gani sunan shi da tagari garan Pantara indina garan Ras. Akwai kuma wani mutum shi kuma shine asalin wanda na fara duba shafin littafin sa a ciki na fara gani ya rubuta in ka sa takalmi wari da wari kwana na shida a majami'a fa ina koyon wankan nan tukunna kan ma ya zauna. Don in an sa ka ma kai ma. Ka gani ko? To ai wannan in ma ka an saka kai kanka ya ciyo dan yanzu sai ki zagaye garin nan baki ga mai irin wankan nan ba mu ni kadai ne nake sa daga ni sai wani India Panada Kartar Panatis dan India ne shi ma akwai wani Gurjal Marakur Indira Gandhi Farakid da sana duk sunan mutun ɗaya ne wannan fa dan haka nake so kai ma kawai kai wankan da zaka zo ka burge ta ni kawai dan ina da babies ne kaga ina da asabensi ina da hasiyensi ina da umminsi ina da kai ma tamfa da nake da su a yankin nan kawai akalla sun kai 3100 and everything and 104 din dan haka ku ci gaba da soyayya sabke me huge good be sab karna bernati haram agarhe ka gani ko ai irin wannan wankan nake faɗa maka ai irin su nake faɗa maka su ne didi gayu na garin nan wanda suka ma dace da ni ai ka je ka koyo wanka ka dinga gani a TV shi ma a TV fa yazo ya gani yake yi mana a zahiri ko ba ku da TV a gidanku ne mu gidan mu ma half lazima ce a cikin gidan to ka je ka koyo irin shi a TV ba ki da matsala in ka nuna mai in yayi to shikenan ba ki da matsala in dai irin wannan wankan ne zan je in yi wankan da yafi wannan ma zan zo in burge ki saboda ni ma ki fara so na saboda ni ma ina son ki sosai to shikenan dama ace mata ta ce ba ka ce na ce wanda duk yace dan samar ice arewa ce arewa ce arewa ce kusan arewa ne arewa ce kusan arewa ne arewa ce amina kenan yar arewa kenan na ga muke nan yar arewa kenan azuciyan nan amina ce nan faradiyan nan mai idaniyan nan a cikin garin nan babu yan nan amina ke nan amina ke nan amina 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 ke nan arewa ce kusan arewa ne Musa wato ni ban yarda da wannan lamari ba yanzu ya za a ce ado a ce kullum marhul langa a wuya wani sarka a wuya menene a wuya wani ma sai ga ya daura toilet paper a hannunsa da kafarsa washi yayi gayu to ai baba abin duk abin da yake faruwa kallace kallace ne da suke yi na mutanen turawa to ni fa ba zan yarda da wannan ba dole ka je ka kira mun malam mai dalailu a mammaga yazo i duba bayin Allah ne ga tabbatar mun lafiya suke in aka yi haka to ni alhamdulillah hankali na kwanta Allah ya sa ne kawai dan wuce can ne Allah ya sa to babu laifi Hello, the one in town. Okay.
Okay, the all my guys on planting another okay. My Nigerian please, listen country. To me now. Listen to me now. Okay, okay, my friend. Inadika. I want to now. Have any money can you? Yes. When you suck away and say gonna come up why? But come on, money wise. You know, you know. Okay, wise. Tanko? No, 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 no. Saboda sai dai ka ganshi a TV amma yanzu mun shigo muku da shi nan muna nuna muku kai kanka rashin wayewa ne yasa na san ka yadda rashin wayewa ne yasa kake irin wannan dress din naka ai yanzu bare ai yanzu ma da kake gani da Ahmad Musa nake waya yayi kyau yes yayi kyau manyan yara yes ban baka labari ba ai Ahmad Musa ne nake bashi salary Amin Musa wanda da tani fitaccen dan wasan kwallon kafa nan kware maku ai kake ba salary ai yaro na ne kace ku ne manyan yara ne kun shiga duniya duniya ta ga ku kana ji let's go in kai mana Hausa zami ma Hausa if you are speak with English we speak English na sai baka jin turanci ga yara Hausa no yara Hausa okay gay out no yara Hausa wala sai ba sai waye ba let's go my friend we can ride this TV right jump to correct it to the boys to ride, but don't jump around. Cut nothing that is so tonight. Can I like you quiet? Okay, right, son. Ahmad Musa zan kira wa san yaushe na zan tafi. Kin ga inda muka shahara a garin nan. Daga kauyukan makwabtan mu ma zuwa suke ganin mu. Eh mana. Mun zama fa abin kallon mu fa. Ni ba ma wannan ne yake burge ni ba. Ke ni fa nan gaba ma za ta kai ta kawo fa taku na ma canja zan yi zan canja tafiya. Allah. Haba da Allah ina tare da garban si sannan in zauna ina wata tafiya haba ai yanzu kuma kai ya waye cha dazu tun kin ga wani wankan da tunkon si yazo da shi dazu dan Annabi in kika ji manyan mutane da yake waya da su dazu ke kanki zaki kama baki cha auke yanzu kika sani ke da daukan su kike yi kananan mutane la ila waina ai sun zarta tunaninki to ai ni ban san abin haka yake to ni ma da ai kallon hakan nake musu sai yanzu ni ma na waye na gane ashe eh manyan yara ne kina wasa to abin da zan gaya miki kin ga naga ke yarinya ce mai kamala mai hankali cikakken hankali ki lura da yaran nan wanda suke wani adam banza a zo ai wani a daure kai a zo a sa kun ai menene a daure kunkumi ai menene a zo a sa murfin langa a wuya a sa sarka ai kaza to abinda zan ga ya miki kai din wadannan ke na ga yarinya ce mai kamala mai hankali to ki lura da din wadannan ko da wasa kada ki saki kula wani irin wannan ko magana yake miki rabar shi abinda zan ga ya miki saboda ki samu mutuncin kanki ki samu daraja a gun jama'a a garin nan kin ga ke yar manya ne ana ganin ki ko ba gaskiya ba to saboda haka don Allah ki kula da irin wannan kar ki kara sauraron irin su wow my god kai dan Allah daga to ni ba ka san dajin sauti ba na san a dinga yin wani magani dan Allah dan cire bari an baka wani assignment okay dan wannan dan Allah baka assignment ina jinka four plus four my guy give me your answer four plus four eh 29 already kai dan Allah answer 100 making after lady ashe kefa salama mu fa dan bokara ba marhaba big girl kuna ba ji dadin ganin ku na wow tin dazu nake sa rai na ganku amma ban ganku ba sai yanzu wallahi ai kin san yanzu dake abubuwan ne sai a hankali yanzu ni fa duk inda muka shiga garin nan kowa san garin big girl ba a garin nan ba da kawai ta kasa zuwa ake a ganmu
saboda abubuwan ne riga ke kanki dan dai kawai kin ga yanzu kin zo bayarin ya. To ai ni na gani ne tun azu nake shara hanya ba ku ba alamun ku har na gaji da sharewa fa. Wallahi yanzu ba rike na samu na kwato ba saboda su turawa sun zo suna nan bakin kawai can sun tsaya ni suka suke so. Of course. Of course. Ashe ashe sweetie na yana ganin tura haka. Wallahi yanzu ma kin san dama tun kwaki na zo gunki muka dan tattauna ne miki alƙawarin zan zo miki da wannan babban abokina. Oh shi. Ana ji da shi. Sorry ba babban gayi ne a sun wannan gari ana ji da shi. Wato takwas su kenan. Ya kamata ka gabatar mata da kanta ita ce sweetin nan ta. Ah, the first one, Mata. What is my name? Boy!